Assalamu alaikum. Ga yanda za mu iya ɗauko Magina Protocol. Kuna ganin gashi nan? Ga Magina Protocol nan kuna ganin gashi. To muka danna kan inda aka sa open ga logo ɗin shi nan. It's very important ka riƙe wannan logo ɗin so da ko da ka je wajen downloading ɗin shi ya zama ka san wannan logo ɗin ne. So suna iya fitowa kala kala. To bayan ka danna install, in ya gama install zai danna ma open haka. To bayan ya danna ma open zai je da into Magina. To a nan wani zai tambaye ka yi login da social media ko kuma da Google account. Mafi sauki shawara kai amfani da Google account ɗinka. To kai tsaye nawa ne clicking kan Google. To kuna ganin ga Google ɗina na ya pump up. To za ka zaɓa in ka guda ɗaya ne da kai da fitowa guda ɗaya yana da yawa da fitowa da su kama haɗa. Kuna ganin na zaɓa wannan. To bayan na select ɗin wannan Google ɗin nawa. To kuna ganin anan dai tambaye ni nickname. Zai ce in sa nickname ɗin nake so in amfani da shi. To kai tsaye yanzu in sa abin da ake ce ma nickname ɗina. To kai tsaye yanzu in sa wannan Level Shakti. Na sa Level Shakti kuna ganin ya accepting ɗin shi duk sunan da ka sa ya accept dai baka next. To na sa next ya accepting ɗin shi kenan. Ya ce min sai in ƙara danna inda ka sa next sai in ƙara danna abin da ake ce ma next. To anan kuna ganin ya ce min would you like to enter your friend nickname for extra wannan reward. Sai in danna kawai abin da ake ce ma next ba ma da wannan. Ko kuma in skipping ɗin shi. Wannan kai tsaye kai skipping ɗin shi daga nan sama raga inda ka sa skip. To kuna ganin gashi nan sai ka danna inda ka sa skip sai mu skipping ɗin shi. Saboda wannan na cewa ne amfani da referral code ɗin ne sai yanzu in danna abin da ake ce ma next. To na next kuna ganin gashi nan inda zai amfani da wannan ina kuna ganin gashi nan ya kawo nickname ina Level Shakti. Ga nan wajen ina iya ganin information ina danna kan nan. To anan kana iya ganin duk iya friends inda kai inviting duk mutumin da kai inviting. Wannan da ka iya share your nickname. Wannan shine abin da ake nufi ga wannan referral code ɗina nan. Da ka iya zuwa ka copy shi. To wannan da ka iya zuwa cikin Facebook, YouTube, WhatsApp, TikTok, Telegram duk wani social media ka yi sharing ɗin shi. Da duk wanda ya bi ta link ɗin kana da commission. To kai tsaye shine haka. To yanzu anan wajen kuna ganin wannan shine piece of wannan shine point na da mun ga mining per hour. Kuna ganin an ce mana per hour za a yi ban guda ɗaya da awa ɗaya. Za a yi mining ɗin guda ɗaya. Ka kuyi wasa da Magina Protocol ɗin nan saboda project ne babba. To anan wajen bayan mun buɗe shi. To kuna ga muna da dashboard inda ka sa home, inda ka sa find, inda ka sa surface. Nan na dashboard sannan profile. To muka yi click inda ka sa surface ɗin nan kuna ganin anan an ce mana the remaining until clean. Na gani sun ce dai explanation ne surface clean. Sai in zo nan wannan ina sai wannan clean sai in zo in danna wannan ake ce na abu ɗin da yake loading ɗin nan kuna ganin ga wani abu nan yayi full kuna ganin gashi na to in kai cancel ɗin shi. Kuna ganin automatic kun gani ya mai claiming ɗin point ina kuna ganin gashi nan da ina da 0. To kuna ganin ga point ina ya kuma 48. To anan wajen anan nan ma za ka iya zuwa ka kai click ɗin wannan learn and grab point. Za ka danna wannan za ka iya learning kai grabbing ɗin point. Kuna ganin anan wajen an ce mana what is a layer 2 solution in blockchain. Sai aka ce the second layer of encrypted in a blockchain. Gashi nan duk wa'annan tags ne da ka iya nema quiz ɗin su a kullum ina sakin wa'annan quiz ɗin an sa ɗin su a Telegram ina da ka iya zuwa kaga an sa ɗin. A nan wani muna da abin da ake ce ma daily ticket. Kuma wannan daily ticket na Eid shi ma za ka iya zuwa ka yi accept ɗin wa'annan ticket ɗin. Kullum da dinga reading kuna ganin for good 10 days na daily. Shi ma za ka iya ga wannan watch 10 Eid and collect 10 ticket. Za ka iya watch 10 Eid sai ka collect 10 ticket. Za ka iya click and get the ticket nan. Wannan da ka get ticket da ka samu abin da ka ci wannan ga wannan Eid din ya fito. Wanda za ka kama za ka iya kallon guda 10 ne da aka baka. To za ka iya ka samu ticket ɗin da shi. Bayan ka gama kallon Eid ɗin za ka zo ka danna wannan cancel ɗin sai kai cancel ɗin shi. Daga kun gani an ban ticket ɗaya. To haka za ka yi kun gani gashi an ban wannan ticket ɗin guda ɗaya. To haka za ka yi ka tara points.
to gashi nan wannan ma za ka iya ka kalli sauran guda tara. Kuna ganin mun kalli ɗaya saura tara, to haka in ka kalli su za ka samu 10 tickets. Sannan wannan shine in muka tara wannan point ɗin ga coins ɗin da za a ba mu PB ɗin nan, PBuy ko PB shine asalin point ɗin. Za mu iya wannan open ɗin shi, to kuma drive into marina shi ma za mu iya kallon it, wanda shi ma zai ba mu point. To kuna ganin shi ma in ya gama, kuna ganin gashi na sai mu danna cancel daga nan sama, sai mu cancel ɗin shi. To kuna ganin za mu iya koma baya mu cancel ɗin shi ma talla ne, wanda kuna ganin gashi ne ya ba mu 0. Kuna ganin ya ba mu 0.005 na wannan point ɗin. To kuna ganin to haka za mu iya mu yi tax da yawa. Kuna ganin nan wajen za mu iya zuwa under inda aka sa dashboard ɗin mu ga me a cikin dashboard ɗin. Da under dashboard kuna ganin ga masu leading nan. To za ku ga nan kuna ganin Chizo 12. Kuna ganin Chizo 12 shi yake leading, yana da 23 million point. A loko Bitdont kuna ganin gashi na cryptos, Cryptos duk gasu nan su suke leading. Wannan top 5 wanda suke leading wannan point ɗin. To kai ma kana iya ka fara yanzu, saboda za ku san wannan babban project ne. Na baka shawara ka je ka fara shi, ka yi wasa. Zan ajiye muku na link ɗin a ƙarƙashin wannan, za ku iya amfani da shi. Level Shakti gashi nan za ku iya wannan na ajiye muku code ɗina wanda za ku yi amfani da shi domin ku ci gaba. To Allah ya sa mu dace. Zan kawo muku sauran update ɗin nan gaba, saboda bana sa wannan bidiyon ya tsawo ya wuce wannan lokacin haka. Shi yasa muka zo nan da mu iya search ɗin wa'ansu abubuwa. Kuna ganin za mu iya connecting a Ondas Fine, za mu iya connecting a Twitter ɗinsu, Telegram da wallpaper ɗinsu. Wannan ma dai ba mu dama mu yi grabbing ɗin wa'ansu point, saboda nan muka shiga kan za mu yi follow ɗinsu a under X, saboda ga X ɗinsu suna ganin 270k followers. Kuna ganin suna active. To shi yasa nake ba ku shawara zuwa ku je ku fara naku. Za ku iya follow ɗinsu a Telegram. A under Telegram ɗin za mu ga wannan, kuna ganin gashi nan suna da group kala-kala. Kuna ganin gashi nan different country. Na ganin ga Nigeria nan, na ganin ga na Portugal, Nigeria. Da mu iya join domin samun wa'ansu update. To kuna kai ma haka. To kuna ganin na duka da mu iya koma musamman finding ɗin kuma. To haka shine da bayani. To zai muku video nan gaba da za mu iya connecting ɗin wallet ɗin mu. To Allah ya sa mu dace. Ka kuma ta ku yi like, ku share wannan video. Na gode, sai anjima.